Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar musulunci. Sanin manufofin shari'ar musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addinin ya zo ne daga wanda ya san halittarsa, wato Allah. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas Allah maɗaukakin sarki ya kawo wannan addinin ne domin tabbatar da maslahohin bayi. Ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatu khalisatun aw rajiha wa la yanha illa amma mafsadatu khalisatun aw rajiha. Shari'a ba ta umarni da wani abu sai abin da yake maslaha ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa maslaha ne, kamar yadda kuma shari'a ba ta hana wani abu sai abin da yake ɓanna ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa ɓanna ne. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun faro bayani game da manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallah sai lokaci halinsa, inda muka ce daga cikin manyan manufofin da suka sa Allah ya shar'anta sallah shine tsayar da ambatansa. Manufa ta gaba daga cikin manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da sallah shine don a girmama shi, don a kambama shi, don a kimanta shi. Wannan shine dalilin da ya sa duk wani tashi ko tafiya da mutum zai yi a lokacin da yake yin sallah dole sai ya ce Allahu Akbar. Duk wani aiki da mutum zai tafi zuwa gare shi a sallah, ko kuma ya zamanto cewa zai fita daga shi, to sai ya ce Allahu Akbar, in ban da guri ɗaya kawai shine inda zai ce sami Allahu liman hamida. Allah maɗaukakin sarki a suratul Isra aya ta 111 yana cewa وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana so a kambama shi. Wannan yasa duk mutumin da ya zamanto in yana sallah ya fi tsayawa ya tunano girman Allah a cikin sallar, to ya fi samun lada. Wannan yasa duk mutumin da ya zamanto yana sallah bai yi zancen zuci ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada wanda yake mai yawan gaske. Masu sauraron mu da masu kallon mu, har yanzu muna magana kan manufofin shari'ar musulunci. Don haka kambama Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya cewa in mutum yana sallah, in dai baya halarto da girman Allah subhanahu wa ta'ala, baya tunanin Allah subhanahu wa ta'ala a sallarsa, to zai zamanto cewa ba zai samu cikakken lada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya bayyana cewa akwai wanda in yi sallah ba abin da zai samu na ladan sallarsa sai 1/10, akwai wanda zai samu 1/5, akwai wanda zai samu 1/7, akwai wanda zai samu 1/8, haka har zuwa ƙarshe. Don haka tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girmama Allah subhanahu wa ta'ala su ne manya-manyan makasudai na yin sallah. Akwai wani da ake ce mai Majnun Laila, wanda Majnun Laila duk waɗanda suka karanta adabul arabi, wato literature na larabci, sun san Majnun Laila. Shi Majnun Laila akwai lokacin da ya wuce karen budurwar shi. Yana da budurwa sunanta Laila, yana tsananin santa. Don haka akwai lokacin da ya wuce ya ga karen budurwar shi, ya dinga bin shi da gudu. Bayan ya dawo sai wasu masallata suke cewa ai ko ɗazu da za ka wuce ka tsallaka mana sallah.
sai ya ce musu ai ƙarya kuke yi, ai ni ban tsallaka muku sallah ba. Suka ce ai kuwa ka tsallaka. Ya ce to in dai na tsallaka muku sallah to ya wajaba a gare ku sake sallah, saboda ni ina gaban karen budurwata ne, wannan yasa kwata-kwata ban gan ku ba. To ku ya aka yi kuka gani ku da kuke gaban mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala? Mai risala yana cewa wal musalli yunaji rabbahu, wanda yake yin sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Wannan yasa ya wajaba ya tsaya ya ga cewa ya yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya girmama shi, ya kimanta Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. Wannan yasa magabata na gari in suna so su ji daɗi to sukan fara sallah ne, saboda a cikin sallah akwai girmama Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya Bilal aqimis salata rihna biha, ya kai Bilal ka tsayar da sallah ka hutashe da mu daga abin da muke ciki na damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in wani abu ya dame shi yana tashi zuwa ga yin sallah. An rawaito cewa Abu Muslim al-Khawlani saboda tsananin yadda yake girmama sallah, to duk wani wargi da iyalansa suke so su yi to sukan jira sai idan ya fara sallah, saboda baya jin kwata-kwata abin da ya kasance suna faɗa. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da sallah shine hani da albasha da kuma munkari. Abin da yake tabbatar da haka shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, kamar yadda ya zo a cikin suratul ankabut. Mana tabbas sallah tana hana albasha da mummunan aiki. Kamar yadda al'allama Abdurrahman as-Sa'di yake cewa dalilin da yasa sallah take hana alfasha da mummunan aiki shine saboda duk mutumin da yake tsayar da rukunan sallah da sharaɗanta to zuciyarsa za ta yi haske, kuma Allah maɗaukakin sarki zai tsarkake masa kirjinsa, sannan imaninsa zai ƙaru, sannan kwaɗayinsa na alkhairi zai ƙaru, sannan kuma sansa ga sharri shi ma zai tafi, ko kuma ya zamanto cewa ya yi karanci. Wannan yasa wani da ya zo wajen wani daga cikin magabata yana neman ya masa izini zai yi zina. Wannan mutumin yake cewa da shi ya zo ya yi sallah ta kwana 40 a gidansa. Saboda haka da ya yi sallah ta kwana 40 a gidansa sai ya tambaye shi, mana a masallacin gidan shi, sai ya tambaye shi cewa yaya yake gani game da yin sallan nan, shin yaya yake gani game da yin zinan nan, zai yi ko ba zai yi ba? Sai ya ce ai gaba ɗaya ma zinar ta fita daga hayyacinsa. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sanya duk wata sallah wacce take tabbatacciya tana hana albasha, tana kuma hana mummunan aiki. Duk lokacin da ka ji kana yin sallah amma kuma ba ta hana ka albasha, ba kuma ta hana ka mummunan aiki, to ka tabbatar da cewa wannan sallar taka akwai gyara a ciki, babu kuma tabbacin Allah zai anshe ta. Yana daga cikin fa'idoji da manufofin sallah shine sallah tana tabbatar da imani, sallah tana kankara zunubai, sallah tana ɗaukaka darajar mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi misalin salloli guda 5 kamar misalin mutum ne wanda ya zamanto cewa yana yin wanka sau 5 a rana, babu wani abu da zai ragu a jikinsa na dauɗa. To haka ma salloli guda 5. A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ramadan zuwa ramadan da kuma sallah zuwa sallah to suna kankar abin da yake tsakaninsu, mutukar Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mutum ya nisanci
manya-manyan zunubai. Saboda haka salloli suna daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke gyara zuciyar mutum. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa tabbas muna wata ni'ima, inda a ce manyan sarakuna sun san wannan ni'imar da muke ciki to da sun yi jayayya da mu da takobi. Yana daga cikin manufofin sallah shine sallah alama ce ta addini, domin a nuna cewa tabbas wannan alama ce da take nuna waɗannan musulmai ne. Wannan ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai je ya yaƙi mutane to yakan je da daddare. Idan ya ji an yi kiran sallar asuba to ya san cewa musulmai ne. In ba a yi kiran sallar asuba ba to yakan nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yaƙe su, ba don wani abu ba illa saboda bai ji alamar da take nuna cewa su musulmai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, man sallal bardaini dakhala aljanna, duk wanda yayi sallar isha da sallar asuba a cikin jama'a to Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da shi aljanna. Dan haka aljanna tana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke sanya daɗin zuciya, saboda a cikinta akwai ambatan Allah kuma yana tabbatar da samun natsuwa a cikin zuciya. Allah yana cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani da Allah zukatansu suna samun natsuwa, suna samun jin daɗi ta hanyar ambatan Allah. Tabbas ta hanyar ambatan Allah zukata suke samun natsuwa. Masu sauraronmu da masu kallonmu, kada a manta muna bayani akan manufofin shari'ar addinin musulunci waɗanda duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya ya san su zai samu natsuwa, zai kuma samu jin daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa albarka a cikin zuciyarsa. Abu na gaba da za mu magana a kansa shine menene dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallar jam'i da kuma sallar juma'a da kuma sallar idi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallar juma'a da kuma sallar jam'i da kuma sallar idi ba don wani abu ba illa saboda manufofi waɗanda suke masu girman gaske. Daga cikin manufofin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallar jam'i shine domin a gane a girman addinin Allah da kuma haɗin kan da yake cikin al'umma. Kamar yadda muka sani, sallar jam'i a wajen wasu malaman wajibi ce, a wajen malikiya kuma sunna ne. Abin da ya sa malikiya suka tafi akan cewa sallar jam'i sunna ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa salatul jama'ati tafdhulu salatil fardhi bi 27 daraja. Sallar jam'i ta fi sallar mutum ɗaya da lada 27 ko kuma da daraja 27. Menene dalili? Saboda kasancewar ita sallar jam'i mutum zai shirya zai yi tafiya, wannan yasa ya samu wannan ladan. Akwai malaman da suka tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar cewa zai kona gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jam'i. Warka'u ma'ar raki'in, wannan aya ta cikin suratul baqara ita ma tana daga cikin dalilan da wasu malaman suka kafa hujja na cewa sallar jam'i wajibi ne saboda Allah ya ce ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Yana daga cikin manufofin sallar jam'i shine a gane haɗin kai wanda yake cikin al'umma. Wani mutum yake cewa musulmai ba su da haɗin kai, saboda haka sai musulmin ya ce masa in yana so ya gane musulmai suna da haɗin kai ko ba su da haɗin kai to ya kalli Ka'aba, zai iya gane haka. Saboda haka sai ya kalli Ka'aba, yana kallon Ka'aba lokacin da Sudais ya kabbara sallar isha ya ce Allahu akbar, kawai sai ya ga kusan mutum miliyan 2 gaba ɗayan sun jera a sahu a cikin abin da
bai wuce minti ɗaya ba. Wannan ya sa ya gane cewa lallai musulmai suna da haɗin kai kuma tabbas suna daraja lokacinsu yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna falalar sallar jam'i da kuma manufar da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ta shine sallar jam'i tana sanya nishaɗi. Duk ibadar da za ku yi cikin jama'a to da yawa za ka ga cewa ta fi sauƙi fiye da ibadar da kai kaɗai ne za ka yi ta. Saboda haka wannan yana daga cikin hikimomin da suka sa aka shar'anta sallar jam'i, saboda akwai mutanen da suke kasalallu waɗanda in ba dan a cikin jama'a ba ne to da ba zai yi wusi wannan ibadar yadda ya kamata ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sallah a cikin mutane saboda a ji sauki. Yanzu ko da gajiya kai, in dai ka shiga cikin mutane za ka yi sallah to za ka ji ka samu sauki na wannan sallar da za ka yi a cikin mutane. Yana daga cikin manufofin da suka sa aka ce a yi sallar jam'i shine saboda hakan zai taimaka wajen a samu soyayya, a samu jin daɗi, a samu zukata su kusanto juna a tsakanin mutane. Saboda yanzu kaga idan kuka saba yin sallah a masallaci ɗaya da mutum, to duk ranar da baka gan shi ba za ka tambaya ina wane kuwa, yau ban gan shi a wajen sallah ba. To kaga duk sanda ka tambaye shi, musamman ka je gida don ka bincika halin da yake ciki, to wannan zai taimaka wajen soyayya da jin daɗi ya ƙaru a tsakanin masu mu da masu kallon mu. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta yin sallah a cikin jam'i shine saboda jahili ya koyi sallah a wajen wanda ya san abin da yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mutane daraja-daraja, ya yi mutane wani ya fi wani, wani yana saman wani. Saboda haka idan mutum jahili ne, in yana zuwa sallah a cikin jam'i to wannan zai taimaka masa wajen ya zamanto cewa ya fahimci yadda ake yin sallah. Wannan ya sa kaga a hadisin musi'is sala yana daga cikin abin da zai nuna maka haka shine hadisin musi'us sala. Kaga a hadisin musi'us sala annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi yadda ake yin sallah. Ya aka ya koyar da shi yadda ake yin sallah shine saboda ya yi sallah a masallaci a cikin mutane. Kaga da ya yi sallah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka sake sallah saboda baka yi sallah ba. Ya sake yin wata sallah ya ce je ka kai sallah saboda baka yi sallah ba. A na uku sai yake cewa da shi ni fa ban iya wata sallah ba in ban da wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa yadda ake yin sallah, ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza har zuwa ƙarshe. Da haka wannan yake nuna mana cewa yana daga cikin fa'idojin yin sallah a cikin jama'a shine zai taimaka wanda yake jahili ya koyi sallah a wajen wanda yake malami ne. Kuma yin sallah a cikin jama'a yana taimakawa wajen a rage samun girman kai, saboda mutum zai dinga gane cewa shi ba komai bane, kuma da sauran shi, kuma bai kai wani abu ba. Don haka wannan zai sa ya kaskantar da kai ga mutane ta yadda ba zai dinga jin girman kai yana ɗaukaka kansa sama da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi ba. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin manufofi waɗanda suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar jam'i shine kasancewar sallar jam'i tana sawa ya zamanto mutane su rige-rige wajen aikata alkhairi. Kaga yanzu idan ka kalla za ka ga cewa duk lokacin da ake zuwa masallaci to za ka ga wani idan kai kana zuwa bayan an yi kiran sallah, wani za ga tun ana yi saura minti 10 da kiran sallah yake zuwa. Idan ya zamanto cewa kai kana zuwa ana yi saura
minti ɗaya ta da sallah, wani kuma za ka ga ya zarce ka. Wannan zai sa ka gyara al'amuranka fiye da yadda da kake. Masu mu da masu kallon mu, yana daga cikin manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar jam'i shine domin ya zamanto cewa an turbuɗa hancin shedan, wanda shi kuma shedan baya so ya ga mutane suna haɗuwa wajen aikata alkhairi. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar jam'i ba don wani abu ba illa saboda ya zamanto cewa an cusa wa shedan haushi ta yadda zai zama bai samu abin da yake so ba. Daga cikin manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar jam'i akwai a jawo zukatan mutane. Yanzu akwai mutanen da idan kawai suka ga an ajiye butoci ana alwala, wannan kawai zai sanya su ji daɗi, su ga ya kamata su tashi su yi sallah, saɓanin idan ya zamanto cewa ba su ga an fito ana yin niyyar sallah ba. Kaga wannan zai sa a jawo zukatan mutane. Haka waɗannan su ne muhimman manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar juma'a da kuma sallar jam'i. Akwai kuma wasu manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar idi, wanda daga ciki akwai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imarsa da yi wa bayi na azumin watan Ramadan da kuma tsayuwar dare da kuma a girmama Allah. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa mutane idin babbar sallah ba don wani abu ba illa saboda su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya musu baiwa na yin aikin hajji ko kuma na yanka abin layyarsu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yana daga cikin manufofin idi shine dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutane dama ya zamanto cewa sun ciyar da fakirai da kuma miskinai, kamar yadda ya zuwa wani hadisi wanda wasu malaman sun raunana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku wadatar da miskinai daga barin roƙon mutane a wannan rana. Masu mu da masu kallon mu, a darasin da ya gabata mun yi bayani game da manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallah, inda muka ce daga cikin manufofin da suka sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallah akwai girmama Allah subhanahu wa ta'ala, akwai tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sallah tana tabbatar da imani, saboda duk lokacin da mutum yake yin sallah to zunubansa suna kankaruwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah zuwa sallah suna kankara zunuban da suke tsakaninsu. Sannan sallah tana hana alfasha, tana hana mummunan aiki, sannan sallah tana kusantar da mutum zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan mun zo mun yi bayani game da manufofin da suka sa ka shar'anta juma'a da kuma jam'i da kuma sallar idi, wanda daga ciki akwai kasancewar hakan zai sa mutum ya samu lada mai yawa, wanda ba zai samu yin shi kadai ba ne. Zai sa mutane su samu nishadi, zai sa mutane su samu soyayya, zai sa musulmai sashinsu ya koyi sallah daga sashi, kuma zai sa a turbuɗa hancin shedan, zai kuma kusanto da zukata. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana alkhairi a cikin rayuwarmu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wasu manufofin na shari'a a wasu darasan da za su zo nan gaba. Kafin lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes.